Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan shine abubuwan da ya faru da jaman kane guda biyu, Adam Zango da Sultan Abdul. Kowa da ya ga da ya san wa'annan jaman guda biyu, Adam Zango da kuma Abdul Sultan. Adam Zango ya gama da hada mota a hanyar ta zuwa Kano daga Kaduna, yayin da aka gaggawa zuwa da shi asibiti. Yanzu haka yana can ana kula da lafiyar shi. Allah ubangiji ya sauwaki, Allah ubangiji ya kawo sauki. Sannan kuma ta gefe guda, Abdul Sultan shi kuma rashin lafiya ta kama shi. Yanzu haka yana ƙasar China ana ba shi kula, yana cikin wani irin mugun yanayi. Masoya sai ana tashi da addu'a saboda cikin nashi babu daɗi. Ka duba ga watan da muka samu yanzu. Allah mai iko, rayuwa baki da tabbas. Allah ubangiji ka kare mu a duk inda muke. Ya Allah ka takaita mana wahala. Ya Allah ka kare mu da lafiyar mu. Domin kuwa da kan Adam Zango har zuwa Sultan Abdul, yan uwanmu ne musulmai, sannan kuma mutanen keke ne, babu ruwansu, ba su da damuwa da kowa, ba su ci na kowa ba, ba su sha na kowa ba. Sannan kuma mutanen arziki ne, suna taimaka mutane, musamman Adam Zango. Ba ma sai na ga na faɗa muku alkayansa ba, kowa ya ga da ya san alkayansa. Sannan kuma Adam Zango mutum ne wanda yake so ya kawo sauyi a cikin harkar ta industry house film. Wannan shine, Allah ubangiji ya ba su lafiya, Allah ubangiji ya kiyaye gaba. To jama'a, wannan shine karshen bidiyon namu. Sunana Ibrahim Mustapha Usman, ni ne a koda yaushe nake kawo muku labarai da dama su. Saboda haka idan yau shine zuwan ka na farko wannan channel din, ka danna subscribe, sannan ka danna alama ka sanarwa yadda za mu dinga sanar da kan da zaman ɗora bidiyo. Kada ku manta a cikin wannan YouTube channel din muna yin film, muna yin comedy, sannan kuma muna music, kai duk wani abu da shafi entertainment din muna yi. Sunana Ibrahim Mustapha Usman, ni ne CEO na wannan channel din mai albarka, wato Ivy Top Film. Saboda haka sai anjima.